haka iyaye masu kwaɗayi masu mara mutunci ci Allah zai tambaye su kan tarbiyyar 'ya'yansu da ce ya yi wa ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum narku da hana sawal hijara ba yanda za a yi baka zuriya bari maka saka ka haka zuriya ni'ima ce ya ni'ima ce to don haka zance farko da yake zo zance ji tsoron Allah sai 'ya'yan mutane ne kanne mutane ne uwaye mutane ne ka tosaya mata ita ma za ta shiga mukita ma rayuwa kar ka lalata ta mutane sun amince ma ka zo gidansu sun zo sun bude ma kofa sun sake ma sun tura ma 'yansu ka yi zance sannan ka lalace ta wannan cin amana ne cin amana Allah ne cin amana jinin Allah ne cin amana iyayen yarinyar ne baka tosaya ma yarinyan ba yanda ka tura abin nan na biyu uwaye yarinyan nan su ji tsoron Allah ba koyaushe ake sake ma mutum ba bai zai yi baka sake yarinya koyaushe kowane saci shi ya zo kuma kulle kofa ba kowa saboda an waye ba kowa ba komai a dakin kuma ku ce sun gama su kwankwasa ma kofa a bude wannan ba waye ba da cutar da an kake suka yi saboda lokacin da suka kaɗe ta manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqul wannan rajulu bi mar'ati illa umma azim haramiya kar mace ta kaɗe ta da ajnabi to lokacin ina sai aure ta ne shari'a musulunci ne ba da dama kalle ta zauna da ita tattauna da ita igan abin da zai gyawo hankalinsa zuwa soyayya a ce zama da ya zama biyu ya isa ai shine ma na so mun tambaya kan muku la harshen zancen ma yana da asali za mu zo kan wannan asalin zancen na mana ya zaka yi mata sun fi karfi mutane za mu zo kan iyayen mata suke gya wannan sa mace addinin mace shan tsaya daga gaske in kaga an masa mutum na zuwa ko na alhamis ko asabar ko juma'a yana zuwa zance to uwa ta da daura gindi wata na madafa abinci ake aje mata katu yayin da mutum ya zo da wannan a samu dama ba shi lokaci duba ya riga ya duba ta ya ce ina son ta to a dakata zuwa zancen kullum don zuwa zancen kullum ba abin da ba zai yi ba yanzu yana yaran mata suke gaya mana ya riga ya zo ya ga yarinya ce kammaliliya tana kama kanta ya yi zance da ta sun yarda yayin sun saki ina ga yarinya baya sauran da ishafe ta shi je waya shi ringa tura masa al'auransa ya ringa tura ma ya ringa tura mata abubuwan da zai ita da shawanta saboda ba mu nufi ya aure ta ba ne duk da zan zo nan zaura guda biyu saboda suna da imani a cikin zance da ya mata ciki zaurawa ba ita tana kuka ta ce malam a cikin watan na za a daura mana aure ko watan gobe a wajen zance shi mai zuwa zancen ya cuce ta bai wanda tana da imaninta da ya kuma cikin zance an yi zina da ita dukkan su zaka tabbatar matan suna da imani kuka suke saboda Allah bai haci siffofin mala'ika jikinsu ba cewa babu kansu namiji yayin da zaka je ka auren kaganta su bi su saboda ba wanda yake da iko kare iskaninsa da iblis shi wanda Allah ya kiyaye shi komai iliminka komai tsoron Allah ka guji wajen da zai zama shubha shi sa manzo Allah ya gama da wannan ficina